kai ƙara mutum yana yin ƙara akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Akwai wani mataki da kake shirin ka ɗauka na kai ƙarar gwamnati ko ita wannan hukuma da ta maka wannan zargi a bisa daidai ba kai suyin ɗinsu? Kamar yadda mu nan ake a Amurka. Mutane da dama hatta lauyoyi na sun ce a kai, to amma ni na bar duk wanda ya yi wannan abun na bar shi da Allah. Allahu akbar. Ba na buƙatar kai. Lallai kana da haƙuri. To alhamdulillah. Ai shi manzon Allah ya ce koyi Masha da shi Allah. kuma na haƙura na bar ma Allah. Duk wanda ya yi da kansa ya tabbatar abun da ya yi ba mai kyau ba. Na'am. Ran da ya ga dama ya nema in yafe masa wanda ya zo ya kawo kansa ko ya mun magana sai ya yafe masa. Amma dai yanzu na bar shi da Allah kowa. To Ubangiji Allah kiyaye gaba. Amin ya A tunda yanzu mun kauda wannan daga gefe, bari mu komawa kan magana ta siyasa. Wani irin kai ɗan yi wasu bayanai na irin kurakuran da aka samu wanda suke kurakurai ne da suke faruwa ga sababbin 'yan siyasa da kuma irin yanayin yadda al'ummar mu take. Menene wani irin mataki ne dai lokuta da dama 'yan siyasa sukan yi magana cewar zan gina rijiyoyin burtsatse, zan yi hanyoyi, zan kyautata wa ma'aikata, zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza. Ba na mantawa a baya a lokacin ɗaya daga cikin kamfen ɗinka ka yi magana ta cewar kana son ka koma kan harkar noma tunda shi ne aka san jihar Kano ta yi tasiri, ta yi suna, ta yi ƙarfi da shi. Za ka koma kan wannan magana wanda kana tunanin idan jihar Kano ta koma ta kalli harkar noma yanda ake a baya, arzikin Kano zai dawo, za ta buɗe hannun ayyukan yi, sannan kamfaninnika da kai magana a wancan lokaci kace rababbun kamfaninnika da ake da su da suka daina aiki duk za su iya dawowa. Amma tambayar da ba a yi wa akasarin 'yan siyasa shine ta wace hanya za a bi, wani irin tsari kake da shi a wannan lokaci da kai tunanin haka har za ka iya dawo da harkar noman tunda yanzu mun ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce a koma noma. A koma noma tun a farkon hawan shi. Aka koma noma, an saki kuɗi, an ba wa manoma kuɗi, amma har yanzu masana tattalin arziki na duniya ko da ƙasa kamar misali jiya wanda muka hira da shi yana magana cewa har yanzu Najeriya ba za ta iya ci da kanta ba, balle har ta ce da wani siyar. Wani mataki